shagdan fodiyo daga Muhammad Bukari ne farkon ƴaƴan dan fodiyo. Farko Aliyu Bukari ne shine farkon sarkin kudu. Sarki na biyu sahabi shi ma yayi sarkin kudu. Sarki na uku Muhammadu Mamman shi ma ya rika. Sarki na hudu Mahamuda shi ma sarkin ya rika. Muje batun na biyar haka Sarki Umar ma ya rika. Sarki na shida Aliyu Tambari shi ma ya rika. Muhammadu Bukari ne na bakwai don shi ma ya rika. Abdullahi Toga shi ma ɗa ne dangin martaba. Dan Aliyu Bukari ne jikan shi na ɗan fodiyo. Farfesan wake nake mai yi muku kayan salsala. Na dage na hako masu saurare sai kunnuwa. ‘Ya'yan ɗan fodiyo, ‘ya'ya na Bukari ake kira Sifawa. Saba yayi kuka ku zo ga salsalar Sifawa. ‘Ya'yan ɗan fodiyo tsatsan Muhammadu sarkin tambuwal Sifawa. Maulata mujaddadi ‘ya'ya na Bukari ake kira Sifawa. Farfesa na girke tambura. Na wallafa mikiya mai hango mana tarihin jira. Ba a sanyo uwa ciki idan filin za a yi dara. Tarihin ko daban yake kuma sarautar musulmi ta kuce Sifawa. Gadon ilimi kuka yi kun gado shehu mujaddadi. Kun gaji gwagwarmaya addini da ku aka jaddadi. Jarumta nan take kuke yin yaƙi gaba gadi. Ba ku san shi ba ‘ya'ya gun shagdan fodiyo Sifawa. Tushen yake maza ka aza tambuwal gidan Bukari a nan farkon yake. Dogon daji hada asali su ma dangi suke. Saji mai kunta tira kurfa ko ba ne masarautar Sifawa.
magana ko takala. Shehuna da ya fansa masifawa ya wuce ba wahala. Dan ya nuna karamomi salihin mutum mara gafala. Farfesa kuka nake ku taimaka, ku kai ne na zo ganin sifa. Su addu'a domin su ma ‘ya'ya suke, sun kurɓuta barraki na mujaddadi kuma su rike. Maganar ɗan fodiyo idan ka je sifawa ta tike, a je gidan girma haka masarautar nan da ake kira sifawa. Shari'a da fikihu dan fam sun iya, sun san ƙur'ani sun rike gasan addini tun jiya. Musulunci sak suke kowansu da kyawun aniya, kasar masu tarbiya yara manya sun san mutuncin kowa. Birnin shehu kare magana, nan sifawa suke waɗanda kullum nake muku magana. Da su rike Sokoto masarautar Sokoto kotuna, ma'ana mai martaba da suke garna kaki ta ɗan gidan sifawa. Kana ga haƙuri sifawa ba su da hantara, ga azanci hikima Allah dai ya yi musu sutura. Ya fiya ga afuwa halin da shehu ya koyar sun tara, ga su ba su da handama akwai hange ga dangana sifawa. Masu kawaiti kamar su ba, ga kyamar duniya sun goje mata sun tsare martaba, ga ilimin zamanuka damkan kuma ga su da saba. A jinin ɗan fodiyo ‘ya'ya na Bukari ake kira sifawa. Kanuri su nai muku jinjina, kana wanda ba ma kana wasu nai muku
jinjina. Zazzagawa na shiga na ji sun ce kun isa magana. Katsina wanda kuma a batun yakana sun zayyana. Masarautar Oyo Yorubawa masu muku sallama. Tan wajen Oba Benin na ji su masu nemo ko kambama. Daura na gangaro jarumta sun muku ragama. Ya'ya sarakuna fatan su ina su zamo jinin Sifawa. Taka lafiya Sifawa Allah muku martaba. Karagar ɗan fodiyo kun cancanta bisa nasaba. Karaga ta mujaddadi kun cancanta bisa martaba. Yo haƙuri kaɗan na hango sultan can cikin Sifawa. Saba daga shehu mujaddadi. Na yi hange na gama jika ne gun ɗan fodiyo. Na yi hange na gano shi jikan Aliyu Bukari ne. Na kara nutso na ga jikan Abdullahi Toka ne. Kai kuɗin rage tambura jikan Sa'idu ɗan Galadima yake. Nasaba ta dangano jika ne gurin ɗan Galadiman. Na yi hange na gano ɗa ne a guri na Muhammadu. Na yi hange na gano shi ɗa ne ɗaga Muhammadu. Justice Muhammadu Sa'idu Sifawa raba gardama. Mahamudu ina kake Mahamud Muhammad Sa'id na ce. Mahamuda daɗo shiri kai jikan Ibrahim da suke ne. Allah almaliki mai aron mulki bai shawara. Dan zaki batun jumi kararumi babban karami kake. Wanda ya gaji mazan jiya me yake tsoro sai dai jira. Kai dai da ta dangana kai gadon haske rubi-rubi. Allah ya isar maka ɗan marayan zaki mu je zuwa. Farfesa fata nake goba mafarki na yayi tabbata. Mahamud ɗan Muhammadu sultanin gobe bakan bame. Garagar na nan jira sannu lu'ulu'i daga can gidan Sifawa. Salsalar Sifawa ‘ya'yan ɗan fodiyo tsatsan Muhammadu sarkin tambuwal. Sifawa Maulata mujaddadi ‘ya'ya na Bukari ake kira Sifawa.